garzaya mu je domin lafiya ake allura. Gidan na amare ne, gidan yan mata ne, har uwar gida mun kwalliya ba a bar ta baya ba. Fatima mai makeup don garin mu take kowa, shan kwalliya ɗawisu ma gidanta yake zuwa. Ta yi wa amare har tsohuwa ta kan dawo sabuwa, sanadin kwalliyar ta auren soyayya ya yi dorewa. Mai mutunci ce kirki gare ta bake ta, wata marayu Allah ne a aikinta. Hajiya Fati ku zo mu kira ta mai kyauta, kowa ya taɓa ki yayi magana a sasanta. Domin taɓa ikon Allah akwai wauta, ku ba ni guri yanzu na sauke muryata. Duba garin sauyi yake yau a gidanki mutan fake, jarumar mata ta kunki wai da kinyo ya yake. Hajiya Fati make up bitinan muka waiwaya, da kin ci gari yau kin zamban wansu gari. Riga ta mutunci ko wasa ta zai fahari, ruwan dare ce ke ko a ina ki zaga gari. Wajja da ikon Allah zai shige garari. Kaka sannu dan tafiya da gwani aka ce daɗi, ashe Jamila fiye bani ganin ki da karaɗi. Mataimaki yakin yi daban, aiki kikin ga yayi daban. Muje Jamila make up baby ta gida na daban. Na gaida yayan Hajiya masu kamar Hajiya, bibi da titi in gaida ku ni gajiya. Zan gaido Hajara wakiliya a zuci fara, wakiliyar Hajiya Fati gaisuwa nake kirke. Yanzu zana biya gaisuwa zanyo a gare ki mai farar aniya. Uwar marayu jamu muje mai